A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo su tabbata ga Allah, dukan godiya su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi wa alihi wa sahbihi. Ina son na yi amfani da dama ta domin na tura sakona musamman ma ga al'ummar mutanen Afirka gaba ɗaya, sabida abubuwan da suke kaiwa suke kawowa, musamman ma mutanen wayanda za ka ga mutum ya kirawo ka ko ya tura maka sako yana inkarin wannan cutar wai gaske ne, ba ma su yadda da ita ba. To haƙiƙanin gaskiya, cutar nan gaskiya ce, akwai ta kuma mutum yakan iya kamuwa da ita. Kuma cutar nan kowa dai ya san annoba, gashi nan ma an ce mana annoba shahada ce, idan ka mutu a cikin annoba kana cikin shahidai. To Allah ka karɓi shahadanmu. Sannan kuma abu na biyu, ni dai ina kira ko kuma in ce ina roƙo ga malamanmu, musamman ma masu yin wa'azi a kan mambari, domin kiraye-kirayensu yana da tasiri a gurin al'ummominmu. Za su ce Allah ya ce, annabi ya ce. To haƙiƙa duk malamin da zai yi wa'azi a kan cewa wannan annobar babu ita ko kuma ba za a iya shafata ba, gaskiya ni dai ina mai ganin cewa ya yi kuskure. Ku malamai ne magada annabawa. Abin da ya kamata ku yi, ku kira ga al'ummomi yadda za su yi ƙoƙari su kare kansu. Cuta akwai ta, Allah ya sani, kowa ya sani akwai cuta, a addininmu kuma ya yarda akwai cuta, akwai annoba. Za ka iya shafarta ko kai waye, babu wanda Allah ya ware a cikin annoba. Dalilin saɓo ma da mutane suke, Allah yakan kawo annoba. Kuma kai da baka yi saɓon ma sai ta shafe ka, amma sai an je lahira sai Allah ya wanke ka. To Allah ka yafe mu. Sannan kuma abu na biyu, malamai ina roƙonku da ku ja hankalin magabata ko kuma masu abun hannu, sabida talakawa halin da za su shiga ciki, waɗanda aka ce mutum ya keɓe kansa ko kuma su tsagaita yawo, musamman ma an kula wudojin Kano, Katsina, Kaduna, Zaria, Zamfara, ba wanda zai shiga garin wani. Akwai waɗanda matafiya ne, sai sun yi wannan tafiya suke iya samun abin da za su ci su da iyalansu. To abin da ya kamata ku yi, ku malamai, ku kira ga attajirai su bi maƙota. Kowa yana da talakawa a unguwarsa, ya taimako da daidai gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Abin da muke buƙata kenan a gurin abun nan masu kuɗinmu, su ma malamai su yi taimako. Ku kanku malaman Kano da malaman sauransu masu kuɗi ne, ku kanku masu tallafa al'ummominku ne da almajiranku. Ka bayar sai Allah ya ƙara maka. Kun sani, ku kuke gaya mana wannan. Idan ka bayar da dama, hagu ma bata sani ba, ka samu ƙarin dukiya a nan da kuma daraja, sannan kuma a lahira Allah ya baka maɗaukakiyar aljanna. Abin da ya kamata malamai wasu su ƙoƙari su ja hankalin al'ummomin akan wannan cutar gaskiya ce, akwai ta, mutane kuma su bi doka, sabida masu ilimi akan harkar lafiya sun yi bayani, wayanda idan kai malami ne kana da sani akan addininka, to idan cuta fa ta kama ka, su wayancan wayanda suke da sani akan harkar lafiya gurinsu za a kai ka. To malamai, muna roƙonku dan Allah dan annabi, wasu daga cikinku su yi kira ga waɗanda suke hannu da shuni da kuma gwamnati akan su taimaki makusantansu, domin ga tsare mutane a gida na wannan bala'i da ya afku, ga rashin abinci. Dama akwai wannan matsala ta talauci da fatara a ƙasanmu. Haka gwamnati ya kamata lalita ta talakawa ko bitalmanin ta talakawa a fito a raba wa talakawa, domin su samu abin da za su kai abinci baki. Wani idan koronan ba ta kashe shi ba, to yunwa sai ta kashe shi. Ina mai roƙonku da mahukunta da attajirai da malamai, ku taimaki talakawanku, ku taimaki talakawanku. Allah zai taimake ku kuma. Cuta akwai ta, mu muna cikin turan nan, mun san ta, mun ga irin ɓarnar da ta yi ƙasashe masu tattalin arziki da girma da komai ga irin ɓarnar da ta yi musu. Sai dai Allah kawai
ya kawo mana sauƙi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.